Maimunatu, Maimuna. Murna muke da samin ki jaruma Maimuna. Rabbana ya saka ki cikin masu tausayi gun al'umma. Murna muke da samin ki jaruma Maimuna. Rabbana ya saka ki cikin masu tausayi gun al'umma. Bismillah ya rabbi Allah na sanyo ka sarki tabara. Ka taimake ni zana wake ya ga wanda san bai gadara. Maimunatu ya ga fa'iza nake nufi a yanzu na tsara. Cika ga umma Maimuna, cika ga Abdullahi ne fa. Hayya hayya ilahana da don salati ga dasi da abba ga fati wa alihi da sahabbansa auliya wa ahlul baiti kamar Abubakar da Umar Usman da Aliyu san ba su latti su rike Mustafa da zuciya daya da su da tausayi na al'umma. Jaruma Maimuna da sallama gare ki nan zo Maimunatu zan so ki amsa ki gane cewa duniyar nan kin zo ta ne ba dan ki yi wasa. Ki karatu kada ki wargi balantana a ce ma ki kasa, domin ilimi wanda ya yi shi baya zama rago a al'umma. Iyayenki Maimunatu kila da bibiyayya gare su, kuma ki mai da hankali kar ki zamo sanadin bataransu. Ki kauce dukkan damuwa wacce za ta sa zubar hawayensu. Ki bi iyayenki Maimuna dan kwana gaba su kyamar al'umma. Hayya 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 Maimuna. Rabbana ya saka ki cikin masu tausayi gun al'umma. Kin ga haɗin da kika yi ya samu a yau muna ta yin murna. Gashi kin samu takwara an sa mata sunan ki Maimuna. Ya Rabbana ka da girma ka ƙara lafiya gurin umma. Maimuna Rabbana ya saka ki cikin masu tausayi gun al'umma. Mahaifan Maimunatu na ya bada dukkanin ƙoƙarin ku zage dantse na fara tarbiya gun Maimunatu diyarku. Na roƙi Allah ya ƙara rufe asiri a cikin rayuwarku, ya ƙara lafiya da tarin dukiya ku yi ta tausayi na al'umma. Maimuna Rabbana ya saka ki cikin masu tausayi gun al'umma. Kamar bihamdu lillahi zan sa aya a nan wajen zana huta. Suleiman Umar mayar fara waƙar ka ku gane ni ne na yi ta. Dan garin Zazzau layin zomo a nan aka binne na cibiyata. Na yi roƙo Allah ya raya Maimuna ta zamo cikin kima.